Barkanmu da zuwa inda za mu kalli yadda ake ɗinka shaggar riga. Za ku ga ƙyalle ƙwara huɗu ne, a inda za mu ɗauko ƙwara biyu mu haɗa shi da ɗan uwansa, sai mu aje ɗayan shi ma a gefe ɗaya. Idan mun gama da na farkon sai mu ɗauko na bayan shi ma mu ɗinka shi. Za mu duba daidai da baibai, mu haɗa daidai ya kalli daidai, baibai kuma ya juya baya kenan. Sai mu sa tef sai mu auna inci 1 daga sama zuwa daidai inda aljihu zai fara. Inci 1 daidai. Sannan sai mu ƙara aunawa inci 7 tazaran aljihu inda aljihunmu zai kama inci 7. Ya danganta daga yanayin girman hannun mutum ko kuma girman mutum da tsayinsa. Sai mu zo mu auna ƙasa inda aljihun zai kama, muna iya ƙara inci, ya danganta daga yanayin shi ma tsawon mutum, amma nan mun sa 12 saboda hantsar ta hita daidai yadda muke son ta. Sai mu sa keken ɗinki sai mu ɗanka daidai inci 1 nan da muka auna na farko. Za mu daddage shi ne saboda kada ya tashi. Za mu je mu dawo a sama. Sai mu tsallaka daidai inda muka auna aljihunmu daga ƙasa. Mun tsallake wurin aljihu saboda ƙofar aljihu, sai mu daddage sai mu tafi. Da mun zo daidai inda za mu tsaya, nan ma sai mu ɗan daddage shi. Yawwa, sai mu ɗauko ɗan uwan sai mu auna shi irin yadda muka yi na farkon, shi ma haka za mu yi ma na biyan. Yawwa, sai mu aza shi kusa da shi saboda ya zama daidai da ɗan uwansa. Kamar yadda muka yi na farkon haka za mu yi na biyan shi ma. Shi ma daidai inda aljihunmu ya kama na farkon, shi ma na biyan haka za mu ɗora shi. Kada ya tsallake ko da ɗinki ɗaya ne. Shi ma sai mun daddage shi daga ƙarshe. Yawwa. Sai mu zo mu lahe saman aljihunmu daga sama. Daidai ƙarshen aljihun sai mu juya sai mu ɗan ɗinka shi, mu ɗan daddage shi saboda kada ya warware. Shi ma ɗan uwansa sai mu ɗauko shi, shi ma mu lahe mai aljihun shi. Shi ma daidai ƙasan aljihun za mu juya sai mu daddage shi. Mun gama da lahin aljihu sai mu lahe ƙasan hantsanmu. Shi ma kada mu manta sai mun yi daddaga. Sai mu tafi har sama daidai inda hantsanmu ta tsaya sai mu juya. Shi ma za mu daddage shi saboda kada ya warware. Sai mu ɗauko ɗan uwan shi ma hantsa sai mu juya. Shi ma sai mu juya sai mu daddage shi saboda kada ya warware. Mun gama lahe hantsar gaba ɗaya da shi da aljihun duk mun gama. Yanzu abin da ya rage mana sa aljihun shaggai.
daga sama za mu ɗora, sai mu lahe shi mu zagaya, sai mu juya nan ma sai mu ɗinke. Sai mu ɗauko ɗayan shi ma sai mu ɗora masa. Mun gama sa aljihun shaggai, saura hamata. Hamatan ma za ku gani kyalle 4 ne, za a ɗauko shi ma kamar na shaggan, kowa da ɗan uwansa, a juya shi daidai ya kalli daidai, sai mu auna da shaggan don kada ya zoɓa, sai mu ga daidai ina shaggan mai tsaya, to nan wurin za mu ɗauka. Za ku ga hamatar ta ɗan yi shaf daga can sama, shi ma ɗayan haka za a yi, sai mu auna shi da na farkon, kada ya wani ya fi wani tsayi. Sai mu juya, sai mu take shi daga sama. An gama saman, yanzu saura a ɗauko shi a haɗa shi da shaggan daga saman aljihu, sai a ɗaura shi, sai a gwada kamar tazarar inci 1 nan da muka tsallake, to kamar shi za mu auna, sai mu hau saman shi daidai inci 1 nan. Shi ma ɗan uwan shi sai mu ɗauko, sai mu ɗora mashi, shi ma inci 1 nan dai da muka tsallake shi za mu ɗaura, sai mu juya, sai mu take sama. Muna iya sanya tazaran inci 1, muna iya sanya kuma rabi ko rabi da kwata, ya danganta da yanayin muke son shi. In mun ga dama za mu danne sau 2 ne. Yanzu sai mu ɗauko hannunmu, sai mu ɗora shi jikin shagganmu. Za mu ɗora hannun ne rabi saman falle 1 na hamata, shi ma ɗayan hannun za mu ɗora shi rabi saman falle 1 na hamata. Za mu riƙa duba daidai da daidai. Idan mun gama sai mu barkato hannuwanmu, yanzu sai mu birkita hannuwan sai ya dawo bai, sai mu kama shi daga san inda ninkin mai tsaya na hannu, sai mu haɗe shi da ɗan uwan fallen hamatanmu. Yawwa, shi ma ɗayan sai mu ɗauko shi, shi ma sai mu ɗinka shi daga inda muka tsaya. Mun gama ɗinka shaggai, mun liƙa hannuwa, shaggai ya zama shaggai, yanzu mun gama ɗinka su. Sai mu ɗauko gaban riganmu, sai mu haɗa mata da ɗan uwanta, wato su ne shaggai. Akwai na dama, akwai na hagu, ana dubawa a ga ina dama yake ina hagu yake, sai a ɗaura.
sai mu auna mu gani nawa ne faɗin riganmu sannan kuma nawa ne faɗin shagganmu. Abinda muka samu sai mu yi minus, mu cire abinda ake so riganmu ta kama. In ana so ta kama 20 ne, sai a san nawa za a kama wurin ɗinki, sai a raba shi ga kowane ɓangare. Misali idan 20 ce, gangan jikin muka samu kamar 19, shaggan kuma muka samu kamar 6, ta kama 25 kenan. To kuma ta zama kenan inci 5 za a cire ta dawo 20. To za a raba 2.5 nan ɓangaren, 2.5 can ɓangaren. To 2.5 ma za a ƙara raba shi 2 sai koma 1.25, sai a daddanne. Daga nan rigar ma ta koma daidai yadda muke so ta kama. Ya danganta daga yanayin yadda mutum ke son rigar shi ko yanayin girman mutum. Sai mu juya daga saman kafaɗanmu, shi ma ɗayan sai mu ɗinke shi. Mun gama da ɓangare na farko, sai mu juya kuma ɗayan ɓangaren na biyu, shi ma mu ɗauko shagganmu na biyu, mu duba daidai saman kafaɗanmu inda ke da sheda da kuma saman hannunmu inda yake da sheda. Sai mu duba daidai inda shedanmu take, sai mu ɗaura, sai mu duba awon da za mu rage. Za mu juya shi ma kamar yadda muka yi na farkon. Gashi nan mun kusa gamawa. Mun gama haɗa shaggai jikin riga. Abin da ya rage a barkata riga ta dawo daidai, sai a duba a ga in akwai inda ya ɗan tsawo, sai a daidaita shi da ɗan uwansa. Shaggai sun haɗu jikin riga, mun juya rigar mu daidai. Za mu duba ƙasar rigar mu ga akwai inda ya ɗanfi wani tsawo. Idan an samu inda ya ɗanfi wani tsawo, sai mu sa almakashi sai mu daidaita su. Za mu auna ne mu ga nawa ne tsawon rigar mu, mu san kuma nawa za mu ƙara wa, nawa za mu rage wurin lafi.
riganmu 48 ce, to sai mu ƙara kamar inci 3 ko 2 ko 3.5 ko 2.5, sai mu yanke abin da ya tazara daga ƙasa. Sai mu zo sai mu lahe ƙasar riganmu. Mun sa kamar inci 3. Sai mu ci gaba da lahe riganmu har zuwa ƙarshe. Sai mu kula da kyau wurin daidaitawa, kada wani wuri ya ɗan jirge. Sai mu ɗauko ɗayan ɓangaren sai mu auna da na farkon mu ga ina lahin mai tsaya, shi ma sai mu lankwasa don saboda kada hatsa ta ɗan jirge wani ya fi wani tsawo, shi ma sai mu lafo shi. Yauwa mun zo ƙarshe sai mu juya shi ma sai mu daddage shi. An gama.